Haba Ali. Me faru? Haba. Ka so da tani na zaune na shiga gona. Ka zo ka zauna sai a cikin daji. Na gaji ne. Haba. Aiki nake ta me faru? Na san na ganka akwai labari. Ta samu ne. Kai! Na sani a inda na ganka akwai labari. In zauna kenan. Zauna. Wa. Dan menene? Sabon challenge aka saka shi ne nake ta farin ciki. Dan Allah. Kuma sanso ta kasa. Me sansan ba. Akan me? Akan kidaya da za a yi a shigar da mu shirki. Ka san ni ba kauye ne me kidayan nan ni ba. Na san kai jakirin. Ai shine. To sai haka me kidayan nan? Kidaya. Lissafi ne za a je kowane gida a lissafa ga mutum nawa ne a cikin gida. A ɗaya bai su ko a irga. A irga a ga mutum nawa ne. A irga yawan su. Saboda in aka san adadin yawan ku idan gwamnati ta tashi bayar da gudunmawa ga tallafi gaskiya. To za a bi daidai da yawan nan naku a baku. Kada a je ku 70 ne a gidanku a baku tallafin mutum biyar. An cuce to shi yasa aka keke wannan abu da hukumar census ta ƙasa. Okay, aka yi muna yara. Wanda aka tunkuna yara. Ko nawa ne ko 2000 nawa ne na 2004. Ko ne ko? Ni na tare wajen can 90 something ne. Saboda haka yanzu za a yi sabuwar kidaya shine shugaban kasar mawaka Alhaji Dauda Kauta. Na rarare ya sabon challenge. Wanda yake ta bawun nan. Yawwa kuma sai wannan challenge din duk wanda bai yi shi ba ba shi da rabo ne. Yayi gwari saboda bone yayi magana. Aisha Umar ta magana? An gama. Rabiu Garba ga yayi magana. Rabiu Garba an gama. Abuja za mu yi. Wallahi. A radi a kar za mu ci. Abuja. Ni ba daga nan ma tafiya zan yi. A radi ka same ni a can. Ba matsala. Adam same ni a can Adam. Same ni a can Adam. Ali, Abuja ce fa, nan ba Jigawa ba ne, na Abuja ne. Ku zo mu je, ku taimaka ku fito ai, kun fito da tsoho da saurayi, gida ma'aikatan mu za su yi, da ni da kai, kuma da ke da shi, da ku da su, da sanar da su, su zam cikin shiri in karayi babu su, da ban arzikin kasa karayi babu su. Ga lokacin da ya zo mu yi lokaci, domin tana da rima gaba za mu ci, don albarkacin kasa za mu taho mu ci, rashin sanin hakan mu shiga firgici, sai an kama dai ai ta kula ku ci, ku fito mu je, su ma su fito mu je, ki fito mu je, kai ma ka fito mu je. Hukumar sanso tana jira da a fito a yi kidaya da ɗai. Ku taso ku zo mu je a tantance 'yan ƙasa da ƙauye da 'yan gari. Kidaya da ɗai. Ku taso ku zo mu je. A tantance 'yan ƙasa da ƙauye da 'yan gari. Mace kidaya da ɗai. Don ku zo mu je a tantance 'yan ƙasa da ƙauye da 'yan gari. So ku zo mu a tantance 'yan ƙasa da ƙauye da 'yan gari. Ina namu sai ku zo imu. Mutanen ƙasar mu sai ta nan za a san da mu.